daga Nasar ibn Abi Waqas bayan an kammala yaki aka tattaro ganima aka kawo wa sayyidina Umar yana khalifa a cikin hadda me hadda wannan kambe na zinari labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba daya Suraga ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaki Farisa an kuma samo ganima hadda wannan taji Kisra wannan kambe na Kisra hadda shi aka zo yana jin wannan yace to lokaci yayi ya dauko takardar shi ya hawo doki dan dauna gudu sai fada aka zo yace khalifa yake so ya gani khalifa yace kwarai ba yace khalifa da kansa aka ce shikenan bismillah sai dan Umar yana zaune a majalisa da manyan sahabbai da suka saura da sauran wadanda aka halarci yakin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri yana zuwa sai yace nazo in karbi haƙina aka ce me haƙin ka yace taju Kisra wannan kamben da Kisra sai aka tsaya ana kallon shi sai da Umar yace a baka taju Kisra waye baka yace annabi ya bani yace wani annabi yace annabi dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaushe baka yace daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina a ina kuka haɗu yace in an wuce gidan Ummu Ma'bad anan muka haɗu shi tun ranan ya baka yace tun ranan ya man kyautarsa aka ce kana da shaida yace wa yake magana shaida a rubuce ba ne ina takardar take yace tana cikin aljihu a ban izini in ciro ta aka ce an bashi dama ya ciro takarda yana cirowa mi ga sayyidina Umar wallahi sayyidina Umar yana bude takardar kamin ya karanta ya bashi da kuka tun kamin ya karanta sayyidina Umar ya bashi da kuka kun san dalili ya san rubutun sayyidina Abubakar rubutun sayyidina Abubakar da ya gani ya san rubutun sayyidina Abubakar da ya gani rubutun sayyidina Abubakar ya gane magana tabbas haka take sai na umare karanta takarda a wannan lokaci yace wallahi wannan takardar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam shi yace a baka yace ku dauko taji Kisra ku sawa Kisra aka ku sawa Suraka ibn Malik aka aka je aka dauko aka dora mashi aka yi shi wanda ya kara tabbatar mana da annabi wannan wallahi annabin Allah ne shugaba zai gabatar mana da bayani a halin yanzu subhanakallahu wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله